Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarni akan fitaccen mawaƙin nan Ado Gwanja akan kai ya sake yin waƙa. Jama'a barka da warhaka, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon namu. Muna roƙonka dan Allah dan Annabi da ka tsaya ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu mai albarka. Kafin mu je da kai ma labarin, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin taka ne in mun ɗora sababbin labaranmu ko shirye-shiryenmu za su zo gare ka. To masu sauraronmu, kamar yadda kuka sani dai fitaccen mawaƙi Ado Gwanja, Muhammadu Buhari ya ba da umarni akan kai ya sake yin waƙa, kuma an yanke mai hukunci akan a kai shi gidan yari ya shekara 4. To masu sauraronmu, kamar yadda ta kaya dai rigima a tsakanin Muhammadu Buhari da shi da Ado Gwanja akan waƙoƙin da Ado Gwanja yake yi. Ya yanke mai hukunci akan kai ya sake yin waƙa, kuma in ya sake yin waƙa a kama shi. To masu sauraronmu, ta kaya tsakanin Muhammadu Buhari da Ado Gwanja ta sa Ado Gwanja har ya bar gari ya gudu wata ƙasar akan Muhammadu Buhari ya ba da umarni inda aka gan shi a kama shi a kai shi gidan yari har ya shekara 4. Ya gudu ya bar gari ne saboda an yanke mai hukunci akan kai ya sake yin waƙa, kuma in ya sake yin waƙa saboda in yi waƙa yana lalata 'ya'yan mutane a TikTok. Shi kuma mai TikTok an ja kunne akan shi ma in bai wasa ba za a rufe mai saboda yana bari ana sa mai waƙoƙin banza da na iskanci, har ta kai da an fara lalata 'ya'yan mutane a TikTok. To masu sauraronmu, Muhammadu Buhari dai ya ba da umarni duk inda aka ga Ado Gwanja a kama shi. Shi kuma Ado Gwanja ya fito da bakinsa ya ce ba wanda ya isa ya hana shi yin waƙa, kuma ya ce shi dai ba wanda ya isa. Gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Dan Allah dan Annabi da ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin taka ne in mun ɗora sabbin labaranmu ko shirye-shiryenmu za su zo gare ka. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face, tashar al'umma.